Farida, ya gida ya mamanku? Lafiyan ta kalau Hajiya. Ta ce ma a gaishe da ke, sannan kuma tana miki alasanya alkhairi. Ta ce ma kuma a mata afuwa ba ta samu zuwa gurin auren nan ba, amma tana da bai. Ayya, ai mu ma ba biki aka yi ba, an dai aure kawai. To Allah ubangiji ya sanya alkhairi Hajiya. Allah kuma ya sa abokin zaman shi ne. Ni ma ina neman afuwa sakamakon ban samu zuwa ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ma'u? Yawa. Ya na ganki fuska ba fara'a, ba munna, ba tarayya, ba san da zuwa, ni da na gawo daga tafiya kuma. Bana jin daɗi ne. To shikenan. Allah ya sauke. Ko kuma an yi gamo ne. Ga yamma. Hoɓɓasa. To shikenan. Yanzu je ki kama ruwa mai dan sanyi na jika makoshi na. Inda kin ga na daga tafiya tun daga birnin Sin. Idan dauko hanya tun daga birnin Sin. Kai. Kamar fa akwai abin da yake damu. Na fi san ki sarai fa inda akwai wani abu akwai. Menene? Idan ita ba za ta faɗa maka ba, to ni zan faɗa maka. Wannan kuma daga ina? Saukar yaushe tauraruwa mai wutsiya ganin ki ba alkhairi. Kaga malam, tambaya ce da mu, ya zama dole ka amsa mana ita da gaskiya. Domin wallahi kumbiya ta ƙare. Ke ni zaki kike daka tsa kike zare ma idanu? To har yaushe kike kai ga haka? Kina ganin ta abin da take faɗa? To ke asuwa kenan. Ni Anatu wacce ta shirya kwatan wa ƴar uwarta ƴancinta. Tunda ita ta zama nusara, ba za mu bari ka kashe mana ita da ranta ba. Ai waɗannan kalmomin a kanki ya kamata su yi aiki. Wadda ta kasa tsina nama kanta komai. Ba ki da mashinshini kin je kin dankare a can gida a zaune. Imana, kina da shi ne? Ba kya son zaman lafiya? Ba kya son ci gaban ƴar uwarki? Kin zo kina bi duk yanda zaki sai kin lalata mata aure? To ta Allah ba ta ki da. Kuma idan ma shi ituro ki gaya masa ƙarya yake. Nan mun yarda da Allah da manzansa kuma sunna muke zaman ibada muke. Ku ba ku isa ba wallahi tallahi. Ki mata bayani ta ba gurin nan. Na cike ba mu guri ni da mijin zan yi ba. Ba zan ba ku ba Ma'u. Na ce ba zan ba ku ba. Banza wacce ba ta san ciwon kanta ba da an yi magana mijina. To in dai wannan mijin ne idan aka bar ku kashe ki zai yi sakarya kawai. Lalle shage buba. Aji ya haɗa da mahaifiyata shine nan ma yazo zai haɗa da matata. Faɗa mana amsa malam, kai muke sauraro. Share hawayenki, tushe kunnanki, mijinki ina sanki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bahi rabu da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, tushe kunnanki, mijinki ina sanki na yaba da haƙurinki.
ko dare ko tsakar rana ko a farke ko cikin kwana san ki bayi rabo da jikina na san za ki rufa asirina. Shikenan man kun futar da ni. Dama ina niyyar in je ni gida muku Allah sanya alkhairi kuma sai ga ku. Ba ku ji ana ce muku Allah sanya alheri ne? Haba Hajiya, amma wannan aikin fuska ne. Ya za aikin sa Hajiya fa Ilham za ta zo gidan nan Farida ta zo. Kai Kabiru, ba na saka rashin kunya. Saboda matarka za ta zo sai na da baki zuwa gidana? Hajiya ba haka nake nufi ba. Su biyun fa ba sa ga maciji saboda Allah. To ni ina ruwana? Ni Farida ya ce a wajena. Kuma ba ta da shamaki ko yaushe tana son zuwa gidan nan ta zo. Ba zan hana ta zuwa ba. To, Hajiya bara in samu in wuce gida. Me yasa zaki tafi ki zaman ki Farida? A Hajiya ba komai. Ai gara na dan bako gare ku dan gana. Dama murna ce ta kawo ni kuma na riga na yi. Kin ga Aunty Farida, ki zaman ki dan me zaki tashi? Ko kuma kin ga tashi mu tafi sama mu je sai mu hira mu a can. A Hajiya mabaruka. Ki dai bari dai in tafi gidan zai fi mun ko? To shikenan Hajiya na barki lafiya. To shikenan ki da gida. To shikenan, tashi mu je kira kai. Amarya da ango. Ko da gida ko? Kin ga dan tsaya. Mabaruka dan haura sama akwai sakonta a sama ki sauko mata da shi. To Hajiya, ina zo. To Hajiya ta hadda wahala haka? Ba komai. Ki gaishe da mamanki. To na dawo gare ki. Ba zan bayar da amsa ba. Idan kuma ke kike aure na sai mu ji. Ka bata amsa hannu. Ni kaina ina son in ji amsa. Ban gane abin da kike nufi ba ma'u. Kamar yaya ke ma kina son jin ansa? Ina son sanin gaskiyar lamarin. Shin da gaske ne kai aure a boye? Ban sani ba. Ina son ki. Ka ba mu amsa malam. Kayi ko baka yi ba. Da zuciyata da kalbina. Ke ki kiyaye ni. Wallahi ki kiyaye ni ki fita daga ido na a rufe. Ke baki san girman na gaba da ke bane? Ai na gaba shine wanda ya san girma, amma ba wanda yake zubar da girmansa ba. Ka ba mu amsar tambayar mu. Masalan. Subhanallahi, subhanallahi. Yau ma'u ke kike kiran sunana haka gatsi baro ba laifin ki bane. Ga wadda ta zuga kina. Ga wadda ta koya miki rashin tarbiyya ne. Ta gaji rashin tarbiyya gashi nan ta zo za ta gurbata mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da ka ci sa'a ma ta hada da hamman bata kira ka da ainihin sunanka ba? To, tun wuri ka faɗa mana gaskiya. Tun muna shaida juna. Wato ma'uta ita rayuwar nan da kike gani ba abin da yake faruwa sai abin da Allah ya rubuta. Kuma dukkan abin da kika ga ya zo muƙaddari ne daga Ubangiji. Daman can sai ya faru. Ba tsimi ba dabara ba wasu abu. Ina so ki ɗauki wannan magana da zaki ji daga gare ni. Shi yasa aka ce fa kafin imanin ka ma ya cika, lalle ne ya zama wajibi dan adam ya sami yarda da kaddara mai kyau da mara kyau. Kuma mun gani ba irin kaddarar ba ta zo wadda ba mu karɓa ba. So wannan ma idan ta zo sai mu karɓe ta a yanda ta zo din. Da gaske ne kenan kayi auren da dukiyar mareniyar Allah, wato yi mata kishiya shine kasuwancin da ka fara? Lalle Salim ka cika gagarumin azzalimi. Kar ki gaggawan faɗa na zo. Ai bai amsa da bakin sa ba. To so kike sai ya miki gwari-gwari? To ba gashi nan ba yana kai miki kwatance? Ka faɗa min kawai idan ka yi aure ko baka yi ba. Gaskiya ne ma'u. Na yi aure. Amma Ya isa haka. Ba sai ka ci gaba da yin magana ba. Mun shiga uku. Ka ce ka yi aure fa da kuɗin ta fa ka ce. abin da nake so ku fahimce ni fa ba fa cinye mata kuɗi ne ba, zan ja mata da kuɗinta daidai yanda aka abin nan har da riba ba. Yanzu shi kansa auren ma da nayi ai hanya ce ta yanda za a arbanya abin da aka zuba a ciki. Za a ci riba ko ba haka ba? Ki fahimce ni. Ya kamata ku fahimce ni. Wayyo Allah na to. Allah ya sa mafarki nake. Allah sa wannan ba gaskiya bane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na to. Kina jin abin da yake faɗa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abokina ya aka yi? Wallahi Dallami ba na son rabuwa da yarinyar nan. Ba san haka na kamu da santa ba sai yanzu.
gashi kuma rabuwa ya zama dole tunda ita ba ta son ka. Ya kake magana haka kamar irin baka damu da abin ma da halin da nake ciki ba. Haba dan Lami, sakin mata ta fa ne. Ai ya kamata ka faɗa min kalma mai daɗi wacce za ta ɗan sauƙaƙa min abin da yake cikin raina. Badamasi, wannan magana mai daɗi zan gaya maka da ya wuce kai ka ji an ce matarka ta dawo. Kake, wai ni da hannuna na saki Zabadiya. To ya za a yi? Wai saki nawa ne kai mata ne? Ya na da saki ɗaya. To da nawa kake so ka gani? Ni na sa rai ka mata ukun gaba ɗaya, duk igiyoyin ka warware su? Uku ɗan Lami. Ka san me kake faɗa kuwa? Idan fa ne mata saki uku, to babu batun komawar ta gidana har sai ta auri wani ya sake ta sannan zan iya dawo da ita. Au, kai har tunanin sake auren ta kake yi, Badamasi? Ɗan Lami kenan. Ai ina ji a raina insha Allah zamana da Zabadiya bai kare ba. In Allah yadda sai ta dawo mun ci gaba da rayuwa da ita. Ashe dai inda ranka ka sha kallo. Za ku ka sha kallo in Allah ya yarda. Kai dai ka jira lokaci. To, Allah ya baka lafiya. Wato, ka san ɗazu ka fara bani wani labari. Saboda ina da buƙatar in ji ƙarshen labarin nan. To, kafin baka labarin nan, akwai ɗan tambayar da nake so ne maka. Allah ya sa na sani, ina jin ka. Shin kai ne ka shige ma Salim gaba wajen auren nan da yi? To zan iya ce ma kuma zan iya ce ma a'a. Da farko dai maganar auren Salim yarinyar haɗuwarsu da yarinya na taka muhimmiyar rawa kan ya za a yi in haɗa su da yarinya. Amma kaga maganar ɗaurin aure, maganar nema, maganar yaya za a yi auren kansa ban san komai a ciki ba. Don haka hatta a gidan ban yadda an san ina da alaƙa da shi ba. To, ina iya cewa da sauƙi-sauƙi. Sauƙi-sauƙi kuma? Ƙwarai da gaske. Shin Salim ya faɗa maka cewa yana da aure har da mata? Mata kuma? A'a. Ya dai gaya min cewar ya taɓa aure kuma sun rabu da matar. Kuma ita wannan matar ma da suka rabu ita ce sanadiyyar barin aikin da ya samu. To a zahirin gaskiya akwai wacce magana da ya ɓoye maka. Bayan ita wannan matan, Salim yana da wata mata har da ɗaya gare su kuma ita wannan matan ƙanwa ce a gare ni. Kai ka bari da Allah. Ƙanwaka kuma? Ƙwarai da gaske. Kuma ka san ni ba zan maka ƙarya ba, kuma shi ma ka tambaye shi idan shi zai ƙaryata ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To gaskiyar magana in dai haka ne, Salim ya ɗora ginin shi akan tubalin toka. Kuma ina da tabbatar maka da cewar idan baban Laila ya ji zancen nan, to rai zai ɓaci. Kuma dole ya ji zancen nan. Idan ma fa bai ji ba, yarinyar nan sai ta san zancen nan. Au, kana nufin sunan matar tasa sabuwar Amar Laila kenan? A barai kuwa, ai kai kana jin wannan suna ka san suna ne na hamshakai. Wannan sunan kai daga jin shi ka san daga gidan masu kuɗi ya fito, wato masu ji da kansu. To a takaice dai Salim yana da mata, kuma har da yarinya, kuma wannan matan da yake aure kanwata ce. Kuma wannan auren da yayi matarsa bata sani ba, kuma mahaifiyarsa bata sani ba. Kuma wannan badakalan da yake yi kuɗin kanwata ne ya faca kala da kuɗin wannan, ya amfani da shi wanda ba kuɗinsa bane ba haƙƙinsa bane. Kanwata ce take da wannan kuɗin, ya amfani da shi. Wai kana nufin ita kanwata ka kenan? Kwarai da gaske. To buri yayi kama da mutum. Domin ni na ga lokaci ɗaya Salim ya faso gari yana ta waca da kuɗi. Da na matsa masa ma ce min yayi wai ai dare ɗaya ne Allah kan yi bature. To kaga kanwata ka ce baturen kenan. Kwarai da gaske. To an yanka ta tashi. To wai yanzu kun yi magana da shi Huban cewa idan ta gama idda zai aure ta? To gaskiya ban yi wannan magana da shi ba tukunna. To ai ya kamata ku yi saboda kar a je a jifan gafiyar baido. A sauta hannu a jefa ita kuma mai gudun bata kamu ba. Kaga ta yi biyu babu kenan. To gaggawa me kike ne gaje? Ai sai a dan jira idan ta gama idda duk ma abin da za a yi sai a yi. Kaga fa an ce akwai yarinyar da yake nema zai aura. Kaga an ce kalmar nan ta Bahaushe kar ta zo ta shigo cikin al'amarin nan fa a bari ya huce shi ke kadar ban wani. Rayuwa kenan. Kuma yau gaje yau da kanki da bakinki kike so buba ya aure ki. Rayuwa kenan. Duniya kenan ai wai mai mai da aka huku.
Assalamu alaikum kawu. Yawa Buba, barka da harkoki. To lafiya lau alhamdulillah kawu. To dama na kira ka ne da gaya maka ya rubuta takardar nan kuma har ya aiko da ita. Alhamdulillah kawu, ya sauke mata din kenan. Wallahi tallahi ko ya sauke mata. Saki nawa ya mata? Wallahi Buba abin babu dadin fada wallahi. Dan saki 3 ya mata. Alhamdulillah. Haba Buba, wani irin alhamdulillah kuwa? Ai kawu abin da yasa ni ce alhamdulillah shine. Ai idan ɗaya ya mata kaga akwai alamun dawowa kenan. Kaga tunda ya uku, tunda kaga ba mutumin kirki bane. Ai alhamdulillah ai abu yayi kyau ai. Haka ne. Alhamdulillah. In ka samu lokaci sai ka zo sai mu tattauna. To insha Allah kawu, nagode. Maniru. Sauri ka. Billahi lazi an yanka ta tashi. Kar ka ƙara min irin wannan kira. Kar ka sake min irin wannan kira. Wallahi ba za ta to an yanka ta tashi. Menene ya faru? To ai zancen ba nan bane. In kuma ka ce a yi shi anan sai a yi shi anan. A'a kai mun magana ƙasa mana menene? Ban gane amma magana ƙasa ni za ka yaudara? To shiga zo. An ki a shiga motar. An ba za a shiga motar ba. Ni kai gaya ma gaskiya ni to bude min an ki ka zo ka bude an ki a bude gate ka zo ka bude gate ka saman a waje wannan magana ba ta nan bace billahi lazi wai Buba ne duk ya faɗa maka waɗannan abubuwa? Kwarai ma kuwa Buba ne ya gaya mu. Ni ban san menene ga nan ba yake ta bi na da shari. Ita shirya mun bita da kulli, ita fi gurin mahaifiyata. Yanzu ma kuma ya zo nan yana shirin yi min wani abu na shari wanda zai rusa min rayuwa ta fi sabilillahi. Me laifin me ne mashi? Kaga Salim da Allah dakata da Allah. Ni fa da ka ganni kyar nake kallon ka. Dan haka ni yanzu abin da nake da bukata daga gare ka fito a mutum mu zauna mu tattauna da kai ka bani labarin abin da yake faruwa. To yanzu me kake son ci maka? Ka tabbatar min da abin da Bubai sanar da ni mana. Yanzu dai ka fi yarda da Buba a kaina kenan. Kuma dama ina zargin ka da kan cewar daga bakin ka magana aure na tai likin ta fita. To ka daina zargi ba kuma likin tai ba. Ni da kaina na sanar da Buba zancen auren ka. Dalili na shine bai kamata a ce kai aure Buba bai sani ba. Ka san yadda ka sa kwabata ta ruwa kwamanir? Ka san abin da ka aikata abin da ya janyo kuwa? Ni dai yanzu abin da nake da bukata daga gare ka bani labarin abin da yake faruwa a ƙasa saboda kana ne ba baka jefa ni cikin cakwakiya. Kaga in ma baka gaya min ba ni ina da inda zan je a sanar da ni kafatanin labarin da yake dauke da kai dan ka sani. Zan baka amma sai ka yi min alƙawarin cewa za ka yi shiru da bakinka. Ina fatan ka samu duk wani bayani da muke nema a kansa. Wannan shine hoton tsohuwar matarsa ta farko. To ai kai dakta dara ta ci gida. Kamar ya dara ta ci gida. Wannan ai ta ce. Amma ya aka yi ta zama yarka? Yar gidan yayin mu da ya rasu ce. Wata kuma ma wai samu maka wannan hoton. Wallahi wata nasu ita na bawa kin da yake tana da shige-shige shine na sata ta mun binciken kwakwaf akan shi Salim. Ikon Allah. Wato ina fahimta dai kai sirkinka ne ka saka. To Alhaji garin ya aka haihu a ragai haka. Wato wani dalili ne ya sa muka zara hannunmu shi yasa kwata-kwata ba mu san shi ba. Lalle na da dara ta ci gida. Ina sauraron ka. Baka ƙara samun bayanin da kake tafiye da shi akan sa ba. Da yake ita wacce na ba binciken bata kammala ba, amma akwai raɗe-raɗe da kishin cewa yana da wata matar a yanzu haka. Wannan gaskiya ne. Shine ma dalilin mutuwar auren yar tawa ma da shi kenan. Domin yayi aure ya boye mata ba kowa ya sani ba. Kuma da dukiyar ita yar tawa ya aure komai. Amma babu shakka wannan ya cika ta kadari. Ai ni ma tun da na ganshi naji kwata-kwata bai kwanta min a rai ba. Ai ba zai taba kwanta maka ba. Domin baka san mugu shi ya san makwantar mugu. Tun da ya bayyana duk wani plan din mai rushe. Yanzu shi ciyan ba shi da komai sai yarsa da kuma sarkinsa. Ni abin da nake gani tunda har mun samu wannan bayanan akan shi, me muke jira ba za mu fasa kwai ba? Lokaci. Su dadi ka ɗan ƙara ko da wani? Ya isa, ba zai shiga ba. To shi kenan. To amma ko mai da kai ɗaki ne? Ga da ke ban nan yafi.
domin shiga cikin nan mutum ya zauna a ɗaki sai ya ta tuntuntuni ya ta tunani iri-iri hakan nan ya fi. Sallari, Allah ya baka lafiya. Amin. Laila, ina miki wasiya da ki rike mijinki da kyau, ki rike shi hannu biyu. Ki ba shi kulawa fiye da ki bani. Ki masa biyayya. Ki guji bacin ransa. Wasiya kuma dadi, kaga ka fara ko? Sai da ta Allah ta kasance. Ba ma za ta kasance ba. Haba, Laila, ina hankalin ke tafi. Ta Allah ta ba za ta kasance a kaina ba. Wannan ai bayani ne. Sai da ku dauki dangana. Don Allah dadi ka daina irin waɗannan maganganu. Ka san fa kai kaɗai ka rage min a duniyar nan. Idan ka tafi ina zan saka kai. Ni idan ka tafi sai dai in bi ka. Alaikum salam. Ai so ta. Na iso ce. Ya jiki? Alhamdulillah. Allah ya sauke. Laila ya naga kamar kina hawaye. A'a, ba komai alhamdulillah. To ya me jikin? Jiki da sauki. To Allah ya ƙara afuwa. Ciyaman na zo ma da wata muhimmin magana kuma sai naga jikin naka babu daɗi. No, ba komai. Faɗi maganar ka. Wato ciyaman, na faɗa maka dama ni fa ban yarda da wannan yaron da aka ba wa Laila ba. Domin na binciko wane ne shi. Me ka binciko? Wato ciyaman wannan yaron mayaudari ne mahayinci ne. Uwar gidansa ma abin da yasa suka rabu da ita. Ya yaudare ta ne bata san ma yayi mata kishiya ba. Ko ka san wace ce wannan uwar gidan tasa da ya rabu da ita? Ciyaman yata ce. Yar yayana uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da ya raba su da ita kenan. Ya ɓoye mata yayi aure a wani waje. Kamar yadda ya ɓoye wa amaryarsa ta yanzu cewa ya aure Laila. Wato kana nufin duk bayan da muka samu akan wannan yaron ba gaskiya bane? Ba gaskiya bane ciyaman. Ciyaman. Daddy! Me ka gaya wa babana na farko kuna magana what happened? Ba abin da na faɗa masa. Sani ciyaman. Yanzu ba lokacin wannan surutun bane, ya kamata mu je asibiti. Dr. Habib kana ina? Masa ka zo gida. Da Allah ka zaka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ilham. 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 Lafiya me ya faru? Na sake miscarriage. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Garin yaya? Kawai jini cikina na ciwo. Daga nan kawai sai jini ya balle mu. Kinga, ba mu ga zama ba. Ya kamata ki tashi mu je mu ga likita. To ai ka dawo baka huta ba. Kai wanka ka ci abinci sai mu tafi. Tunda kin gama bayanin tashi mu tafi asibiti. Kai hakuri sai gobe. Wannan abun ya fi komai muhimmanci a wannan lokacin. Ki tashi kawai mu tafi asibiti Ilham. Kai hakuri sai gobe dan Allah. Ilham, da Allah tashi mu. Tashi mu je. Wannan shiri da kuke kalla kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka dauki nauyin kawo muku shi. Madara ta rigo ya ce madara idan za ku sha madara ta yi daban da duk saura lafiyayyar madara. Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko? Abba, ni sai na canja zore kirima. Sai kin gama sha? Kuma haka Abba, zore kirima shine mukula. Tabbas zancen naki haka yake Zainab. Lalle yau ashe akwai bulala latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye. Bye bye. To ku zo mu tafi. A sha madara kowa da kowa. Menene? A sha madara madara rizoli. A sha madara. Bye bye. Kowa da kowa. A to ni man jin dauko. Zore kirima kenan.
domin nishaɗin yara a makaranta. Yara sha madara, manya sha madara, mata sha madara. Mai maganin aljanu malam tasir ushi ya fice, duk mai bidar magani nan zashi ya je a mai bincike dan gado. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, masu kallon mu a daidai wannan lokacin barkanmu da warhaka. Farko sunana malam tasir mai maganin aljanu na maradon da aka sani da dan gado, wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi, yawanci za ga bai bar mace ta armi, wata kuma ko da ya bar ta ta armin zai ta dasa sabani tsakaninta da mijinta har sa sarbu, wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata, wata kuma za ta samu ciki amma sai ga cikin ya bare. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan al'amuransa, wani za ga dan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba sai ga kasuwanci ya yi baya, wani kuma dan makaranta ne ya yi karatu ya kare sai ga aiki ya ki samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kore iska sai na sa ajiyar da yamma a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka rike daidai wurin, matakar ka rike zaka je wurin nan take ya bar ciwo, mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Kwanni kuma za su iya zuwa biro na mun wadata, da sun zo sai su kira lamba kamar haka: katar banduz ban sasan tit sasan disat. Waɗanda suke a garin Maradi kuma za su iya zuwa Maradi kwalliya, titi wanda ne hitar ne, ka je tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da katon gawo, zaka ga inda hanya ta raba hudu, zaka tambaya da malam Taso dan gado, za a gwada ma wuri da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malale gaban Salima Filala kamun ka kai gidan Bilan mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza. Ga malamin malamai ba wai da ziga ba aikin shi ne, fanni na magunguna ya san su a zahiri bayyane. Amma alaikum salam. Ina take? Ba ta dawo ba. Ba ta dawo ba? Zan kai daɗe har ka dawo? San da dawowa. Dawo su. Ban gane ba, dan kamshi yana tashi daga makwabta sai kace ba za ka ci abincin gidanka ba? Sinadarin kori na Z&Y yana kawo wa ma'aurata farin ciki da kwanciyar hankali. Z&Y kori ɗanɗanansa daban ne kuma sannan ƙamshinsa daban ne. Z&Y kori mai kawo wa mata capacity. Kar ki manta, ki yi amfani da wannan idan mijinki yana cikin bakin ciki. Komai zai yi normal. Wannan shiri da kuke kalla kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Wato a gaskiya bisa gwaje-gwajen da muka yi mun gane cewa matarka tana da matsala a mahaifarta. Matsala a mahaifa kuma? Me ya samu mahaifarta ba? Wato akalla a yanzu kin yi miscarriage ya kai sau nawa? Kamar ya kai sau 3. To a gaskiya ina fargabar in gaya miki cewa zai wuya ki ya ɗaukar ciki ya zauna a mahaifarki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, to yanzu me mafitan mu? Wato, gaskiya dai a yanzu ba na tunanin muna da wani abu da za mu iya yanzu. Sai dai kawai a ci gaba da addu'a da kuma haƙuri. Sannan kuma zan iya cewa muna da last option. To likita bai last option? Last option ɗin shine za a iya ɗiban ƙwayoyin halittanku a samu wata mace daban dasa mata, in ya so idan ta haihu sai a ɗauki ɗan a kawo muku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aja, your crying is not going to solve anything. So the only thing shine ki yi addu'a ki kuma yi haƙuri. Dukkanin tsanani yana tare da sauki. Yanzu dai sai an fita da shi wajen kenan. Haka ne. Haka dai likitocin suka ce. Dama akwai hospital ɗin da yake zuwa a Egypt idan ba shi da lafiya, so su ne masu kai recommending ya je can. Ya haƙuri, ki daina kuka, Laila. Haba ma Laila, insha Allah zai samu lafiya. Kin ji? Na sani. Shi yasa nake roƙonka alfarma. Don Allah ka bari in tafi da mahaifina. Ba na so ya yi nisa da ni ne. Ba kin ce Alhaji Tajo da wani ɗan uwanku ne za su tafi tare da shi domin kula da shi? Ki kyale sai su tafi mana. Haka ne. Amma ban amince wani ya kula da shi ba. Ni kaɗai ce zan iya kula da mahaifina. Ba za ki iya ba shi kulawar da za su ba shi ba Laila. Ki yi haƙuri ki kyale su tafi da shi. Ba za ka gane ba ne. Akwai wani abu dangane da mahaifina da baka sani ba da kuma rayuwata. Kamar me kenan? Akwai mutanen da kwata-kwata ba sa buƙatar mahaifina a raye saboda cimma wani burinsu. Kuma mutanen nan su ne a kusa da shi. What? Are you serious? Shi yasa ban yarda da kowa ya kula da mahaifina ba. Ko 'yan aiki ban yarda da su ba. Na fi da son ko menene in yi wa mahaifina da kaina. Hankali na ya fi kwanci. Amma su waye waɗannan da ba sa son su ga babanmu ya ci gaba da rayuwa? Su waye suka ta so baba haka a gaba? Who are these people? Ai ma'o, na daɗe da sanin cewa majinan naki sai ya saki kuka. Kin yi nisa, ba kya jin kira, so ya rufe miki idanu. Duk abin da nake faɗa, ba kya yadda. Gani kike bakin mijin nan naki nake yi. Kisa abin da ya fi ciwo na ci? Sai kin faɗa. Babban burina mu gudu tare, mu tsira tare da mijina. Mu girma, mu tsufa, mu aure da 'ya'yanmu, mu ga jikokinmu. Amma yanzu duk wannan mafarkin ya tarwatse saboda ba zan sake aminta da shi ba. Kimansa ta zube daga idanuna, na daina ganin darajarsa. Ta yaya zan rayu da wannan a matsayin miji? Ke har yanzu kina ji a ranki zaki iya ci gaba da zama da shi? Ai ni jira nake zo gidan nan. Wallahi sai ya baki takardarki. Mutuwar aure ba ta da kyau Natu. A koda yaushe ina tunawa da nasihar da Baffa ya mini. Kenan so kike kashe ki da ƙuruciyarki Ma'u? Ko kaɗan Natu. Har yanzu kan mage ya waye. To faɗa min matakin da zaki ɗauka a kansa da ya wuce rabuwa da shi. Ke dai kawai ki zuba ido, ki kallo Natu. Ai wannan kamar sara ne akan gaba. Ni dama jira nake ta ayu ko kuma ta samu ci. Sai ai maganar aurenka da Farida. Amma yanzu da ba aiwa za ta yi ba, to kaga sai mu saka aurenku da Farida mu zo mu sha biki abin mu. Tunda kaga ai babu amfanin jira. Haba Hajiya, yanzu saboda Allah da Annabi Hajiya ba kya gudan abin da mutane za su ce. Ai mutane ma za su ce ba mu yi mata adalci ba. Kin gani? Abin ai ya mata yawa Hajiya. Ga wannan ibtila'in da ya fada mata ba. Sa'annan kuma a zo a bijiro mata da magana kishiya a yanzu rana tsaka. Ai sai dukan yi mata yawa Hajiya. Kai ka dauka daman dadin zama za ta ji? Ai duk macen da ta ce sai ta aure mijin da uwar mijin ba ta so. To daman ta shirya zama da kalubale kala daban-daban. Wannan maganar kuma da kike faɗa ai tamkar baki kike mana Hajiya. Ai ni ciya nake da miyan bakin ki akai auren nan ba. Ni ba da yawuna akai ba. Tilasta na aka sani dole. Amma Allah ya sani ni raina baya so har yanzu. To kin gani in dai haka ne kuwa Hajiya ya zama dole in rabu da Ilham. Saboda gudun fadawa da na sanin tsakanin ni da ita. A'a wannan kuma ba zai taba yiwa ka sake ta ba. Ai mu a zuri'a mu babu saki. Tunda ka aure ta haka zaka ci gaba da zama da ita. Hajiya abun ya mata yawa. Ina za ta sa kanta? Yanzu Hajiya ke kanki ba kya gudun Ilham ta yi tunanin saboda ba ta haihuwa ne. Aka zo aka bijiro mata da maganan aure yanzu kuma a rasa wanda za a kawo mata kishiya sai fari da kawarta. Kai Hajiya wannan cin amanin yayi yawa gaskiya. Amma ina ganin tuntuni mun gama da wannan magana ko? Ko ka manta ne na kira wa'anda aka yi a gaban su tunatar da kai? A'a ba sai kin kira su ba ki kyale su kawai. Da kyau. Na haka yanzu ina umartanka da ka je gidan Farida a matsayin wanda ka je neman aurenta. Kai Hajiya. What? This can't be true. Wato Laila duk abin da ta faɗa miki gaskiya ne. Kuma wannan abin shi na faɗa wa ciyaman lokacin da kika tashi kika baro. So, kana nufin this was what you told my dad?
shi yasa ya trigger rashin lafiyan shi. But why zaka gaya mishi? Ki gafarce ni Laila. Zuciyata ba ta iya jurewa an ganki a cikin matsala ba. Tun kafin ai auren nan sai da na faɗa wa ciyaman ni ban yadda da shi ba. Amma bai yadda da abin da nake faɗa masa ba. Amma ta yamma zaka ce mun wai yana da mata har da wai yaro bayan ni ya gaya min cewa bai taɓa aure ba. Laila kenan. Ai bana koyi sai da zakara. Amma yanzu bari an tura miki wani abu ta WhatsApp. Sai ki bude ki duba. Ki duba WhatsApp ɗinki kika. Matarsa ce da yarsa. Idan ya zo ki tambaye shi su waye waɗannan. Gaskiya za ta yi halinta. Goben Allah ya kai mu za mu wuce Egypt da ciyawa. Abinda nake so da ke kawai kin na fatan alkhairi. Na baki lafiya. Yanzu saboda bana haihuwa, shi yasa Umma ta umarce ka da ka ƙara aure? Ilham, san ba haka bane. Kuma karki manta Ilham, ni nake ne, ina son ki. Kin san da cewa babu wata ƴa mace da zan so sama da ke. Saboda haka dan Allah ina so ki kwantar da hankalinki. Ki daina tunanin komai ma a ranki. Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Kishiya ba. Ka san ko yadda na tsani kishiya? Ƙwarai, na sani Ilham. Amma watakil ƙaddarar ki ce ta zo da kishiya. Ki tuna an ce gurin ƙaddara guzurintar da ita. Ilham, ki ɗauki dangana, ki bar wa Allah komai don Allah. Ina, ba zai yiwu ba. Ba zan taɓa sharing wata da kai ba. Ba zai yiwu ba zan iya zama da kishiya ba. To yanzu Ilham ya kike so in yi? Kar ki manta Ilham mahaifiyata ce ta umarce ni da ni hakan. Yanzu Ilham kina so in bijire mata ne don Allah don Annabi? Ba za a yi haka ba. Ba za ka bijire wa umarnin mahaifiyarka ba. Amma zaman mu da kai ya ƙare, mu rabu kawai. Inna lillahi. Kin san me kike faɗa kuwa? Na sani, kawai auren mu ya zo ƙarshe. Ba zan iya zama da kishiya ba. Ka je ka aure wacce take haihuwa ni na haƙura. Duk da kana ɓoye min hakikanin gaskiya, na ji labarin komai. Amma kuma bai kamata a ce kana ɓoye min wasu abubuwanka ba. Kar ka manta fa, ni matar da zaka aura ne, amma kana ɓoye min abubuwa da yawa. Na damu da damuwarka. Idan lokacin bakin ciki yayi, ni ya kamata na share maka hawaye. Haka zalika idan na farin ciki ne, tare ya kamata mu yi farin ciki. Bai kamata kana ɓoye min abubuwa ba. Ki gafarce ni Zaliha. Babu shakka ban kyauta miki ba, amma ya kamata ki fahimce ni, ban zo da niyyar in yaudare ki ba. Abin da yake faruwa ya fi ƙarfin kaina, amma ni ma kaina ba da niyyar in cutar da ki. Zabadiya sunanta ko? Ban damu da ka taɓa soyayya da wata kafin ni ba. Don Allah alfarman da nake nema a wajenka. Ka so ne, ka ci gaba da sona. Kuma kar ka fasa aure na, don Allah. Zaliha, za ki auren wanda hankalin shi na kan wata baki ba? Ba zan iya ba, amma akan ka zan koya wa zuciyata. Ni dai fata na, don Allah kar ka fasa aure na. Ke ba mutum ya dawo ce, kuma tabbas na yi sa idan na same ki a matsayin matata. Sai dai kuma akwai wani hanzari ba gudu ba. Wani irin hanzari kenan? Wallahi wata hidima ne ta taso mu. Din na kashe kuɗin da yake hannuna. Yanzu ban da kuɗin auren da ke. Kar ka damu da wannan. Na yafe komai in dai na hidiman bikinmu ne. Zaliha, kamar da kenan. Ban gane kin ɗauke min duk wani ɗauniya na hidiman aure ba. Lefe da hidiman biki da komai duk na yafe. Kawai ni sadaki nake so a wajenka. Shikenan. In ban da abin ki Zaliha, ta ya aure zai yi haka? Ƙwarai da gaske zai yi. Ni fa za ka aura ba su ba. Ni na ce na yafe maka, a haka zan zauna da kai. Zan sanar da iyayena wannan buƙatar nawa. Kaga matsalar mu ya zo ƙarshe. Ka amince? Ban ji ka ce komai ba. Amincewarka kawai nake buƙata. Za ka aure ni?
yaushe kika fara wannan aman? Jiya. Kina jin tashin zuciya da zazzabi? Umma har da ciwon kai ma. Kina nufin kice wannan watan baki wanki ba? Kin yi batan wata kenan ke so kice min? Ban yi bumma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan an gamu. Mama ban gane an gamu ba, me kike nufi? Ina nufin ba da masu ya cuce mu. Ya da mana da nan agogo baya. Inna wa inna ilaihi raji'un. Ilham, ya kamata ki daina kukan nan haka, ki dangana da ubangijinki. Allah yana sane da ke, bai manta da ke ba. Mami na gaji, ni rayuwata babu sa'a, kullum daga wannan sai wannan. A'a, Ilham, kar ki ce haka. Kake butulci, ki tuba Ilham, ki daina butulcewa ubangijinki. Baki san jarabawa dole bace a wajen bawa. Ki tuna fa, Allah da kansa ya sanar da mu cewa sai ya jarabce mu. Don haka ki daina wannan magana, kin ji? Allah yana sane da ke, bai manta da ke ba. Mami ba zan iya ba zama da kishiya ba. Ba zan iya ba, mami kawai ya sauwaƙe min. Haba Ilham, kar ki ce haka. Ki saurare ni da kyau Ilham. Tunda Allah ya kawo miki wannan jarabawa, to akwai abin da yake nufi da ke. Kin fi kowa tsana kishiya. Amma kuma gashi duk inda kika yi tana binki. Wataƙila da za ki rage wannan ƙiyayyar da kewa kishiya, to abin zai zo miki da sauki. Ilham, ki rage zafin kishin nan haka. Tunda bai haifa miki ɗa mai ido ba a baya. Kuma tunda kin tabbatar mijinki yana son ki, to ni ban ga wani abin damuwa ba dan zai yi aure. Ki rage wannan kishin hakan. Hajiya kenan yanzu ki goyi bayan shi. Na zata duk wani abu da zai faru bayan na za ki goya. Ki saurare ni da kyau Ilham. Za ki iya yi min wata alfarma? To kake tada hankalinki akan wannan aure da mijinki zai yi. Kin ji? Ki sani duk abin da kika yi fa, ni kike janyo wa zagi. Gani ake ni nake saka ki. Ki daure ki yi haƙuri dan Allah ba da ni ba Ilham. Wa ya sani ko kishi yadda za a yi miki ta zama wata maslaha a gare ki nan gaba. Ki daina wannan kukan haka ne. Ai ba komai. Ai kamar yadda Farida ta dauke ni a matsayin uwa, haka ni ma na dauke ta a matsayin ya. Kuma ma dai na yi alƙawarin Allah da ni zan mata komai na iyaye. Ke ma ki huta. Wannan wahala haka? Ai abin ya miki yawa. To ki ma ji da na ango mana Hajiya. Ai na ga zan iya ne shi yasa. Da angon da amarya duka ƴaƴana ne. Wannan shi ake cewa za a yi auren tuwo na mai na kenan. Lallai kuwa, to muna godiya. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki ya bar zumunci mai dorewa. Amin summa amin. Don za mu iya sa auren kamar nan da sati biyu yayi? Ai duk abin da kika yi daidai ne Hajiya, na baki wuka da nama. Allah ubangiji ya ƙara danko zumunci, a yi taro lafiya a gama lafiya. To shikenan ina godiya. Ne ce da godiya Hajiya, kuma ina nan tafa zan zo har gida kafa da kafa in yi godiya. Ai tuwon girma miyan sanama, Allah ya dada ɗaukaka Hajiya, Allah ya bar wannan zumunci ya dore, na gode. To ba komai sai kin zo. Hajiya, wallahi da na iya guda, yau sai na rangada ta a cikin gidan nan saboda kin gama biya na. In dai guda ne ai sai na koya miki mabaruka. Shikenan Hajiya, dan Allah koya min. A'a ki bari tukuna sai ranar biki. To shikenan, amma ni Hajiya ai na fara biki na tun yanzu. To an riga da an danka min komai da komai a hannuna, ni ce fa amara kirjin biki. Ai kin ga ban ga ta zama ba. Ai ni sai yanzu na fara zuwa saboda lokaci yayi da zamu raba wulakanci da cin fuska da ma'aifiyar Ilham da Ilham suka mana. Haka ne, ni kai na Hajiya wallahi wannan shine babban burina kuma yana dab da cika. Saboda da zarar an tafari da ta shigo family nan duk abin da Ilham ta yi mana wallahi sai mun rama, sai ta gwammace kiɗa da karatu. Allah dai ya kai mu bikin. Amin. Kin ganta ma yar halaka amarya ce take kira mu. To ki dauka wani kafin ya katse. Amarya mai capacity. Amarya ba ki laifi ko kin kashe dan masu gida, amma dai banda mabaruka. Wallahi shirye-shirye gashi nan muna ta ni da Hajiya. My Laila. Wato ni ba na so damuwan nan da kika sa kanki
Kar ki manta fa ke yar gatan baba ce. Kuma farin cikin baba ya ganki cikin farin ciki da nishaɗi. Na tabbata duk inda yake a halin yanzu, inda zai samu labari ko ganin halin da kike ciki, wallahi ba zai ji daɗi ba. Salim, wace ce wannan? Mutum, ɗan adam, ɗan adam, ɗan adam, kai. Wato, ta inda aka bullo mu kuma kenan ko? Haba Ilham, dan Allah ki daina kukan nan haka. Ya kike nema ki bada mu ne, kin san ƴan kawo amarya suna kan hanya. Ki haƙuri mana. Ilham, dan Allah ki daina kukan nan. Ki shafa ba kanki faro ba, komai zai wuce. Farida. Na'am Ilham. Assalamu alaikum, sunana Aminu Sharif wato Salim a cikin wannan gataccen shiri na ina da mata. Muna matukar farin cikin sanar da ku cewa wannan zango na biyu karshe zamu tafi dan hutun takaitaccen lokaci inda zamu huta mu gyatse mu yi balance domin ci gaba da shirin kawo muku zango na uku wanda zai zo a lokacin da zamu sanar da ku insha Allah. Ga waɗannan da ba su ga wannan shiri ba su je tun daga farko an dora muku a Rariya YouTube, Rariya Entertainment da tun daga farko har zuwa inda muka tsaya. Haka zalika kamfanin kuma ko gidan talabijin na Algaita suna nan suna ci gaba da wannan shiri insha Allah ana nuna shi kuma idan mun dawo a zango na uku ma nan za mu ci gaba da nuna da yadda Allah. Rariya YouTube. Ma'assalam. Wannan shiri da kuka kalla kamfanin Z&Y ne da dangoginsu suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Amma alaikum salam. Ina take? Bata dawo ba. Bata dawo ba? Eh. Ran kai daɗe har ka dawo? San da dawowa. Ya wasu. sai a mako. Ban gane ba, dan kamshi yana tashi daga makwabta sai ka ce ba za ka ci abincin gidanka ba? Sinadarin kori na Z&Y yana kawo wa ma'aurata farin ciki da kwanciyar hankali. Z&Y kori ɗanɗanansa daban ne kuma sannan ƙamshinsa daban ne. Z&Y kori mai kawo wa mata capacity. Kar ki manta, ki yi amfani da wannan. Idan mijinki yana cikin baƙin ciki, komai zai yi normal.
La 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 la. Hey. Oh. Bonnie. Oyoyo. Ya buna ya dawo sani da zuwa. Ina ka samu kuɗi ka siya masu sweet. Kuɗin da kika bani ne na break. Hajara ke haƙuri. This is a very difficult situation for you. I mean for all of us. Rasa ɗa ba abu ne mai sauƙi. Tsautsayi ne. A halin yanzu fa ɗanki da kika haifa ya koma ga Allah ba abin da yake bukata sai addu'a. Shine. Haba mamana. Ki haƙuri dan girman Allah. Mu wallahi ba za mu taɓa yafewa ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Baba Enterprises, calm, calculated, connected beyond borders, presents its maiden cinematic creation, Kiyafeni. Rabona da ci abinci mai daɗi irin wannan a cikin gidan to sati farko fure. Wata yarinya na gani ta mun kyau, wato a kallon farko ta riga ta tafi da imani. Wannan magana ce da ya kamata ka binne ta, kai ba mace bane. A child gone, a mother broken, a man condemned by an accident he can't forget. Tabbas ta samu matsala a mahaifarta. Ismail menene abin da kake nufi? Sakamakon wasu ƙwayoyin zubar da ciki da ta yi amfani da su. Can love survive the truth? Can pain ever forgive? A story where tears speak and forgiveness becomes battlefield. Ni da Ismail auren soyayya muka yi. Amma wallahi yanzu na daina son sa. Idan kika sake kika kashe wannan auren, ki nemo ta uwar amma ba ni ba. Duka da ya digi. Wallahi makwabta ne suka aure su kwace ni. To wallahi ba dai gidana ba. Ban taba tsammanin wannan abin da gare ta ba. Allah ya isa ba zan taɓa yafewa ba. Kiyafeni, Historian Screenplay, Yakubu M. Kumo, Producer Sale Yaro, Executive Producer Bilal Umar Baba, Pilu Baba, Calm, Cool, Connected, Collected. Na zo ne ki bani ɗana na bin tattara ina in tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na ɗauki ɗa. Ko kuma shi ba. Kiyafeni. Wannan shirin zai iya zuwa muku ranar Laraba 20 ga watan Mai da misalin karfe 7:30 na dare a YouTube channel mai suna Hangen Zamani TV da kuma karfe 8 na dare a tashar Algaita TV. Wani irin dil ne? Kisan kai. 313 General Merchant Nigeria Limited. Duk wani mai neman ruma baya samun ta sai dai kawai ya tsince ta a bagas. A baya laifuffukan da take aikatawa kes ne tsakaninta da kawayenta amma wannan hukuma ce. Me faruwa ake neman ta? Wallahi yan sanda ne. Yan sanda gidana? Me ya kawo yan sanda cikin gidana? Inda nake a gidan nan ko a tarihi ban taba jin labarin yan sanda sun shigo gidan nan ba. Ki dauka wannan shine karo na farko da yan sanda suka zo. In aka yi wannan abun shine hankali na zai kwanta. Na dauka project din naka babba ne. Ashe dan karami ne haka. Akwai lauje cikin nadi. Duk abin da kika nuna mata na gata kin zubar. Ina kawar ki Ruma samu. Ruma? Kwarai Ruma. Kisan kai. Manajan daukar nauyin shirin shiryawar Ruma ya mana. Tabbas. Ruma ta zo gidan nan. Amma wallahi ban san Ruma ta yi kisan kai ba. Yanzu Ruma da ta bannan. Ina ta tafi? Sawun keke ce. Baka gane daga ina ta fito? Baka gane ina za ta je. Sai dai a inda ka ganta. Haka Ruma take. Kuma wannan maganar da ta yi shi ya tabbatar min da cewa ta san Ruma sa'o. Ban bari ya fahimci cewa na ji maganar da yake ba har na fita. Duk da haka, na yi aiki kala iri daban-daban wanda suka fi naki hadari. Amma ni mai kawo matsala a cikin tawa. Wallahi ba abin da zan boye ma. To idan ba kai karshe ta ba waye? Ba na faɗa maka ka kasa zuwa gidanmu ba? Ni ma faɗan haudin nan ne fa. Zan miki rashin hankali ba. Mai shirin tafiya gobe shi yake shirin guzurin sa a yau. Akwai kuna daban takaici cikin rayuwar wannan diya. Shiryawar shirin Hamza Toko. Idan ana sallah ba a magana. Musamman maki da ake neman ruwa a jallo. Jira abin da zai biyo baya. Wato kai kwakwalwarka ba ta dauka ko? To ni zan koya ma kwakwalwarka yadda za ta gane. A taki cuci dan ajiyo aman gwazarma. Dan mutum. Sai da kwananka ya gare. Mai sauya fasali cikin ikonsa. Salewa da fitar bada umarnin shirin yana fita ta ikon baban gida bangis. Shirin Ruma zai zo muku 20 ga watan 4 shekara ta 2026 a duk ranar Litinin. A YouTube channel ɗinmu mai suna Damuna TV da misalin karfe 8:30 sai kuma Algaita TV
da misalin karfe 9 da ni da ke da ku da su ni dakon shirin mu zauna mu kalle shi mana. Sunansa Ruma. Haidar ba ta motsi fa. Kamar hankalinki baya nan ko? Zuciyata za ta fi wani irin tunani ne. Mijina ba shi da wani aminin da ya kai ka a duniya. Wai taɓa mun kai ni gwarzon mijina. Ki bar ni kawai da Allah. Ka sani ko ina da maganin wannan matsalar taka? Ba ki da shi Marja. Ki bar magana nan kawai. Na ɗauka sai dare za ka dawo. To ai dare ma ya kusa ai. To ai sai ka tashi mu shiga ciki ko? Yaushe kika shigo? Dama ta yaya za ku san cewa na shigo? Kun ga kun yi nisa cikin soyayya? Duk inda kake ka taho yanzu ina son ganin ko to asiri ne to. Asiri mu ba zai taɓa tonuwa ba. Ai kun ka ban tabar gidan na wallahi sai na fasa mata kai. Shamsu. Menene? Ita take saurin kai mutum wuta cin amana. Kuwa amanan wani ce ne. Shamsu na san komai. Ma ya bani kuɗi ko kuma mu yi baran-baran babu ni babu shi. Kuɗi sun raba alaƙoƙi da yawa. Ka fito ba zai maka abin da Ahmad ke ba. Ba ma ta abokai ba. Hatta iyaye da 'ya'yansu kuɗi sai da suka farraka su. Ko kyauta zan iya ɗaukar maka. Kada ka bani bana so kawai ka rike kuɗin ka kawai. Kai baka san mutunci kuma ka bani mamaki. Ban taɓa tsammanin haka da gare ka. Bari koyi maka. Ni na so mu tunanin hasada kake ba. Saboda ina ga baka yi tunanin cewa kasuwanci na zai bunƙasa raka ba. Anya kana cin haicin ka kuwa? Shi zaki faɗa wa bani ba. Tunda na fuskanci ya haukace. Wani dare from the fearless storytelling powerhouse at Rahus Films Productions. Wani dare. Saurare ni dan Allah, aure nake so. Na fa san duk abin da nake cewa, ni fa namiji ne. Yaushe ka san kai namiji ne? Tun lokacin da aka haife ni umma. Bari ya kake yi Haidar.